kyautarsa kenan kuma kyauta kuma ina godiya ban manta ba fa. To ni da manta abin da kai Abba ma. Wannan gyaɗe-gyaɗen da kake kawowa. Shi yasa na haɗa kai na albasu. Ai yanzu babu na banki ko? Lambar ya ba da babu. Amma har yanzu babu ba. Har yanzu Wallahi tallahi. bai baka ba. Har wannan na zaga. Wa? Wani ya fita a ƙasa farin nan. Wanda ka tura shi har da ya zan gari. Wanda ka gaya masa ba. Wallahi babu ba. Wallahi ne in an ba da dubu ni ne lambuwar. Ka rike ni ka kai da sama ka ci abin babu. Amma yanzu na baka babu. Shin ya za ka dinga? A yaro na zo yaro na igo in ganka. Ina yaron? Ina nan. Kai bukatar ka zo nan. Yawwa mun gaisa. Ka koma gida. Ka ɗan babur ba sa ma. To za a baka babur amma na ɗaya kenan. To da kyau. A biya ma bukata. Wace sana'a ce? To nake da gawayi da kuma iyayi na wannan suka sa mata saki kuli-kuli. Allah ba su ba ta kowai. Kuli-kulin nan. In muka ba ta jari. To da kyau ran dai. Ka huta da kudin tattasai da tumatir. An daina damu. Sai ka gaya mata. Muka ba ta jari. Ta daina damun ka da kudin tattasai da tumatir. To da kyau rage. Hanyar da ka gaya mata fa. Da gaya mata. Yawa sai ka ɗauko babur kuma za ta ka koma gida ka zauna amma kana noma. Yara suna noma? Yara suna noma. To za mu yi. To da kyau. Samu a sai mishi babur wani iri kake so? A je duk babur din da yake so. Ka gani? Na gode. Ni ma ban manta da wannan gyadar ba. Allah ya yi. Za a sai maka babur gobe ne. Yau za ka wata. Abin da yau za ka wata. To ina da ina yaron. Yaron bai kira shi gashi nan. Yau za ka wata. Za a sai babur a hannu. Na gode. Ita kuma a sa ta empowerment da zamu yi na mata. Yawwa. Kura. Matan ka nawa? Da. Ta ɗaya. Kuɗi ne ni sun mun. Saura biyu. Wallahi. Biyun sai a sa su. Hakima. Na empowerment. Allah. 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 Ba mu kawai.